Kimanin Naira biliyan 36 ne aka kashe a fannin tsaro a jihar Katsina. Hakan ya faru ne daga lokacin da Malam Dukka Umar Radda ya zama gwamnan jihar Katsina ta bakin kwamishina kula da harkokin tsaro na cikin gida, Dr. Nasiru Ma'azu Dan Musa, a lokacin da yake ganawa da 'yan jarida a fadar gwamnatin jihar Katsina. Babu shakka wannan bayani ya jawo cece-kuce da zage-zage a faɗin jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Sai dai a lokacin da yake ganawa da 'yan jaridar, Dr. Nasiru Ma'azu ya yi tsokaci tare da bayani dangane da yadda aka kashe kuɗaɗen biyo bayan waɗansu matakai da gwamnatin ta ɗauka don ganin ta shawo kan matsalar. A lokutan baya, an samu sauƙin yawan hare-haren wanda a yanzu kuma abin ya sake rikicewa. Harin da ya gabata mai muni na kwanan nan shine harin malumfashi wanda ya faru a garin Mantau da aka kashe mutane masu ɗimbin yawa lokacin da suke gabatar da sallar asuba. Wannan hari ya jawo maganganu da daman gaske a cikin al'ummar Najeriya da ma ƙasashen ƙetare. Daga cikin maganganun da suke fita, akwai wanda suke ganin cewa ya kamata jami'an tsaro su canza salon operation ɗinsu, wasu kuma suna ɗora alhakin ga gwamnatin tarayya, wato yadda take ma matsalar riƙon sakainar kashi. Kuma za a ce sun ban gwamnatin jihar da aiki duk da cewa aikin ya fi ƙarfinta. Wasu kuma ta ɓangarensu suna ganin cewa ya kamata hukumomin da haƙƙin tsaro yake a kansu a faɗin jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya su fito su dinga gaya ma 'yan ƙasa matakan da suka ɗauka, wanda suka yi a baya da kuma wanda suke shirin yi gaba. Ƙila a dalilin haka mutane sun samu salama a cikin zukatansu, amma sun ce an bar su cikin duhu, ba su san inda aka dosa ba, sai dai kullum a ce an cire maƙudan kuɗi a harkar tsaro kuma su har yanzu ba su gani a ƙasa ba. Shin kun gamsu da yadda gwamnatin tarayya take ɗaukar girman matsalar tsaro kuwa har ma da ta jihar ku? Muna dakon ra'ayoyinku a comment section.